shi dan Allah kalle shi yanzu wannan sarkin waka ne ko sarkin dambe sai da sarkin dambe wallahi ra kai dan jarida wannan ba rawar ya dora a kansa ba napkin ne wanda yara ce aka dora mishi wallahi ni na lura gayan nan ba su bar ya zauna lafiya ne shi ne zirga-zirgar siyasa shi ne waye da sauransu yanzu kuma ga shi an doki sarauta an bashi last protect aka doka ka bashi ko shi kawai kenan duk wani yadda ka sake canja wayoyin iPhone ba su a ganci hankalin shi ya kwanta a ce dabta ya yi gudu ya je ya karba an ce karya ne yanzu ga shi an doki sarkin waka ya yi gudu ya karba ka duba wani ce dalin rakon da rawani da ke dora masa sai ka ce za ka haɗa aka dasta wannan fada da Nijar fada ya yi dariya mana ya kasa dariya a ran shi kun san mene wannan ni na gani kamar fa kawai yana yi ne don saboda kar a ce bai yi ba amma a cikin ran shi kamar mutum da farin ciki ai ba za rai haka ba wala ba za ka yi bata fakin ka yi hada rai haka ba no reality fact din shi ne deep inside wallahi sifilin samawai he knew it that this isn't real at all wallahi tallahi he knew it isn't real ikacin banza wata rana Allah shi ne wallahi I never undergraded the studies I've done for the PhD and all these things wallahi qualifications is real it's very very real kuma mutumin ne ya je huta da annabi zai ga an hada dina wa an hada liyafa an tattaka an yi rawa to liyafa ma kalle da ya kama mana lasa mu dace amma ɗan arewa kam ɗan arewa ɗan ƙasar nan namu to shi kenan da tun da kun ce kun bashi amma ni kan wannan sarkin yaki na ke gani a gaba na rangatanga har nan kai fada kenan